wani irin nama ce ga ya ci nama te a cikin shi ya farki game toilet show mi mami abako toilet masa da na shiga ma ina shiga cikin ka ya dame ka wallahi sanu cikin ka oh bari ba ka ce ka ya kuita zan ba ka ce ka tsaya na ce tsaya wallahi ina shiga gaba ya kashin ya bari shiga na gaba da kashin ya bari sai sa ya hankuri ga ta ka danka ba kuɗi na don Allah ba kuɗi na kai dai baka gabari kamar so tausu na ce ka ba kuɗi na kashin ya bari kuɗi na maka me kuɗi na batu kai kashi ban yi ba na ce maka da na shiga kashin ya bari sai sa ka ban kuɗi na ka ji mu gara uki kai na don da Allah ka kai kashi wallahi ka ba kuɗi wallahi kai kashi ya zan san ba kai kashi ba kai ka zo za ka yi kashi ka doki na ce maka ka doki ka na kashi ka za ka yi kashi wallahi ka zo ka ce ba kai kashi ba na ce ban yi ba sai ka biya kuɗi wallahi ka biya wallahi ka yi Allah na ce ban yi kashi wallahi ka yi kashi sai ka biya kuɗi biya min kuɗi na ana kashi banza ne lore zai ja banza ne ko gwamnati ya min toilet ne ni na gina da kuɗi na o kai sai ka biya ni kuɗi na ma da za ka yi kashi ba ka biya kuɗi ni hankuri ba da baka abin kana ji abinci don Allah to ya son ba kai kashi ba ya kama min ka san gobe da na san kuma kashi ne za ka yi ma za a cika an kwana domin gudun da ka kwashi ka zo da shi nan sai ka fito ka ce ba kai kashi ba yake ka ce kudin duki ba ama ka yi zo abincin na mallayya shi ya kawo ma wannan ba ni kuɗi na anta da kuhu da tumbi ai tumbin yasa ya yanzu ya baka tumbi da yawa